kwana muke a waka amma daga ƙarshe. Assalamu alaikum. Awwal caji. Abba idan gari. Ya kake? Kwana da yawa. Ka buya. Madalla alhamdulillah. Awwal caji. Gaba ɗaya ka san wani labarin ka tafi da shi. Kai ina jin ka. Ka san shekaran jiya na dawo daga Lagos. Ina gab da zan taho. Aka tara masuntan duniya. Kaf masunta. Duk wani mai jin shi dan su ne aka tara aka ce su karfa tekun Maliya. Haka ne ya faru? Tekun Lagos ka san ta ai. Wata iyaka da ta Maliya. Haka ne. Kai abin al'ajabi da yawa. Aka karfa tekun nan. Tsaf. Wai ba a samu kibi. Ko dai ba. Haka ya faru? Ai ka bari gaya maka ne. Abin ya ban mamaki, abin ya daure min kai. Ni ma ina da kwatankwacin labari irin naka. Allah kwa kai baka san an yo wannan Iliya dan mai karfi ba? Iliya dan mai karfi wanda ya mutu? Ba shi ba, an yo wani a Jogana. Nan Jogana. Nan Jogana karfin shi ya kai karfi. Da suka je wannan Gombe biki. Iliya dan mai karfi dare yayi. Aka nemi wajen kwana aka rasa. Tsabar karfin da Allah ya bashi. Lohe da ya dawo tun daga Gombe da ya dawo har Jogana. Ya ɗau gidan nan a ka sai da ya je kai wannan garin da suka je. Gidan da aka kai Jogana. Aka kai